إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في صلاة الكسوف، أليس كذلك؟ باب ديزونا صلى الكسوف باو شي ميكي فلا با كسوف يكي تيوا با كومي هيتو شنو كسوف زازدبي رانا غوشي ورانا كاغني يا دكم كوبان دي كاراتو سورو wanda ya karatu suru ba ya samu matsaloli a cikin wayannan abubuwa kuma karatu suru baya baya yake yanzu kuma kamata yayi araya wannan tsari na karatu ya fi ba da dama ai karatu yana da matsaloli shin an gyara shi kenan ai ba masu shahada bane ana karatu ne ta'abbudan da ce shahada kadai ne ba sa ba ai ba su da hakkin da za su ba da shahada babban illan dake ciki da matsalar dake ciki ana karatu ne ta'abbudan a samu lada sai a shekara 40 da safi a rata gafa kaza je zo ai karatu hansi a taso a dawo amma karatu aka bude aka gama alhamdulillah aka rufe sai kuma gobe ba lalle ne ai aiki da abin da aka karanta ba ana karanta muktasar ana karanta manyan littafai amma bayan an rufe yaji kasuwancin shi ko mu'amalarsa ko hulɗarsa yadda aka saba ana yi haka ake karatun baya canza komai shine babban matsalar da ke ciki kenan amma da an dawo da karatun suru aka mara masa baya ana yi kuma ana aiki da shi da duk wasu al'amura duk sun canza duk matsalolin da ke damun mutane aka rasa yaya za a yi matsala ce kwaya daya rashin dattawa ko rashin dattawa idan kowace unguwa za a samu dattijo malami ko mutum ko limu wanda in ya fada ba mai iya saba masa in ya zartar da hukunci in aka ɗauko rigima abin da ya faɗa da shi za a yi aiki wannan matsalolin sai ta zo tana baya sai al'amarin duk ya tashi daga unguwanni sai koma bariki sai 'yan siyasa sai ofishin 'yan siyasa suke rike da kuɗi suke rike da iko su kuma aka je da yamma aka je aka yi hayaniya aka gama da yamma kowa ya tashi sai unguwa ta zama fanko ba manyan da za su tsawata aji matsalar mutuwar aure da ake ta tattaunawa kowa ya rasa meye sababi dama yana da dama ya sake ta ko ya cutar da ita ba wanda isa ce masa na tana da dama ita ma ta ce ba za ta zauna ba za ta yi mishi fiye ba wanda zai ce mata na amma lokacin da dattawa ke gida kai ka isa ma ka ce ka saki matar ga kai kana da mata ma kai aka baiwa kana da dama ma ubanka alajina nan wallahi ba za ka yi saki ta har ku zo ku fahimci juna ke kin isa ma ki ce ke akwai abubuwa da yawa kana son ka yi su baka da dama ba sai ka hakura ba abinda ka samu dama zai dama samun dama shi sa kowa ke abin da ya ga dama ka samu dama barka abin da ya ga dama amma in babu daman fa dole ka hakura ba zai yi ba da haka aka zauna aka haifi kowa to dattakun babu yanzu manyan suna rasuwa suna tafiya wayanda kenan
ba shi da kudi, yaro ya samu kudi shine manager ko ko chairman ko, to shikenan wallahi duk inda masaloli suka warware mana kenan, duk inda matsaloli suka warware, masaloli suka warware mana kenan, aka rasa yayi za a yi, samun dama shikenan. Dama tun Buhari mun kawo matsalar warware daura mutuwan aure, soyayya ke kawowa ko, an gamsu da wannan tsarin ko ba gamsu ba? Eh wallahi tallahi daman da aka samu unguwa ba dattawa ba manya, sai wannan yara ƴan siyasa kawai su ne suke yadda suke so, ba ilimin addini, ba dattaku, ba nutsuwa, koman su ba nutsuwa a ciki. Ko kai kake so ka samu kusanta da Allah daga yau zuwa kwana 40, ka samu lokaci ko walha ko wutiri kai sallah tsakaninka da Allah, ka fara yau ka gani zuwa sati, yanda zaga awwalu ma yajib tashihu imanihi, din zaka fara ganin cewa imani ya fara samun sati, ka ci gaba da yin haka. In ka tashi sallah ka rinka tunanin kana ganawa da wane ne, in zaka gana da gwamna ko sarkin garin ku shikenan, sai kai yanda kaga dama, sai ka rinka dawa kake ganawa me kake faɗa. A natsi komai in babu natsuwa ciki fa ba zai tafi ba, komai sai da natsuwa. Ibadar da kake yi ba yawan, in yawan ibadar ake yi, Allah yana da mala'iku ba wanda ya san adadin su she shi, me suke yi, la ya'sunallaha ma amarahum, ba haka bane ba? Abinda ake so shine nagartan abin, quality abin. In ba haka ba, Allah da cin kai sallah, shari'a manzo Allah ce bayan sallah kai tasbihi 33, in manzo Allah ce, in shari'a ta ce kai 1000, kana da ikon ka ce ba za ka yi ba? 33 ba yawan ake so ba, adadin kadan din ya zama yana da quality, yana ana yin cikin nutsuwa. Wallahi zaka ga imanin ka ya fara samun sauki, kana so ka fara tun daga yau. Kowa sai ana tambaya da mata da maza, kowa a firgice yake yanzu, malam ana cewa mu koma ga Allah, ya zama mu koma ga Allah, ya zama mu koma ga Allah. Shine duk abin da zaka fada, sai ka ce imtisalul awamiri wajtinabun nawahi, akwai sama da haka? To ya za a yi imtisalul awamiri din wajtinabun nawahi din, ya za a yi? An kalubalance kowa, in kuna so ko yau ko gobe ko sati mai zuwa, kowa ya tunani a zo a tattauna ya za a koma ga Allah. Imtisalul awamiri wajtinabun nawahi, ya za mu tabbatar da wannan yanzu? Za a iya? Eh? Ya za a yi? Eh? Me? Ya fassara da Hausa ne, cikin Larabci ne yake son su ji da Hausa, shi ne ya fassara. Dokokin Allah a ringa me? To, nuna mana yadda za a yi, za a yi rinka bin su din. Dokokin Allah, riba na cikin dokokin Allah ko ba ta ciki? To, ya za a yi? Wai, sai dai ka faɗa da baki. Eh? To, a aikace ya za ka yi? Ba yadda za a yi kana son ka tara kuɗi mai yawa, ba ka yi mu'amala da bankuna ba, ba kai mu'amala da kasa-kasa ba, ba kai mu'amala da kasa-kasa, ya za a yi? Kai ka je kai kadai ka ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, abu ɗaya kenan a ciki. Eh? Ba karami ba, kuma dada nesa ta ake yi, ba karamin aiki ba ne. Eh, ki ji tsoron Allah, Allah ya ce kaza-kaza, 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 kaza, shi kenan, sai ta yi karatun ta gama, ita ma tana son ta yi aiki, ya za ta yi da kanta? Ta bi dokokin da aka ce ta bi, dan Allah zai yi a cikin sauki? Eh? Zai yi a cikin sauki? Eh? Ba zabu? Ya yi wato, ya za a samu wannan tarbiyyar? Eh? Wace hanya? Cewa
to karfe 8 zuwa karfe 3 da zaka tashi dinnan baka da iko ka sarrafa shi yanda kake so ko karatun alqur'ani zaka kana zan me ibada zaka ce ibada shikenan komai sai a ce shine karatun alqur'ani menene sallah menene manzo Allah ce an ana ne na karanta alqur'ani a ina cikin ruku'i ruku'i ba ibada bace ba wai su malamai suka ce kai ruku'i bai kon tasbihi kai karatun alqur'ani sallan bata yi ba ka taba ganin abu mai ban mamaki a irin wannan ma'ana akwai abin da kai fatiha amma a cikin ruku'i da fatiha da tasbihi wanne ne yafi wanne ne gaba eh ha nace waɗansu malamai ban ce kowa ba nace waɗansu malamai suka ce sallar ba ta yi ba ban ce ai ijma'i ba ma'ana yayi ruku'i maimakon tasbihi ka fatiha to kaji sai ya yi tasbihi eto ya kawo matsala wai ko qur'ani ya sauki yayi laifi in ya kama tun daga suratul baqara zuwa karshe ba tasbihi ba zai tasbihi ba fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna amma al'umuru bi maqasidiha ba kai dan tasbihi ba kai ne dan karatu alqur'ani eh ji sa abinda ake ce ma ibada shine abinda shari'a ta ce kai ba abinda shari'a ta ce kar kai to ya za ka yi kai aiki da wannan kana cikin wannan halin rayuwar da ake ciki ba ka da ikon ka ci ko ka sha ko kai wani abu she ka kai ko kai kasuwanci she ka hada da ɗan siyasa dukiyar kasa na hannunsu iko na hannunsu kuma zancin addini ba shi gaban su zancin addini ba shi gaban su zasu umra dai za a je umra cikin azumi a je aikin haji ba haka bane ba da zaka wannan ma da aka ce karka karanta jarida karka karanta alqur'ani in akwai aiki gaban ka ma'ana mutane aiki suna gaban ka ka aje ka je kana yin yi suna baka albashi ne don ka zo karanta alqur'ani eh mutum yana da aikin shi an kawo kan teburinka ya kamata yau a gama da shi ka aje baka kula da shi ba har sati ya je kauye gobe ya dawo ya koma kauye gobe ya dawo ta je kauye ta dawo duk abin da zaka yi wannan ofishin wannan lokaci in ba wannan aikin bane ya zama kuskure ya zama laifi yaya za a yi ka iya ka fahimtar da ya mace ka ce ga dokokin da shari'ar musulunci ya dora a kan ki yi aiki da shi kafin ka dora ma mutum nauyi sai ka dauke mishi wani nauyi fa shari'ar musulunci kafin ta dora ma sallah wajiba ce a kanka sai da ka balaga kafin mutum ya balaga yana cin arzikin Allah in ya ga dama ya sallah in bai ga dama ba kar yayi yana da laifi eh tana cikin wani hali ita kadai ta san halin da take ciki ba wanda ya taimaka aka yaye mata wannan halin yau shi zaka zo ka dauko wani nauyi kuma ka dora mata ta fahimce ka ko fahimci juna uwarta ta yi aure shekara 20 tana cikin kulle ba ta fita mai gidan ya zo ya rasu ɗan uwa sun kwashe kudin ko bai bar kudi ba an kasa taimaka ma an san mai gidan mutumin kirki ne iyalansa za su ta gayyara yanzu matan gidan za ta fita taje tana neman wanke-wanke ko sharan titi ko yadda za a yi ta ci abinci da ƴaƴanta saboda kar ƴaƴan su lalace wayannan ƴaƴan suna gani ga mama ta zauna shekaranta 20 gida ba ta fita ba ta komai ga halin da ta samu kanta yanzu wannan yar shiga ce karta yi karatu ta karbi certificate ko ta yi karatu da certificate ka shekar ta je ta yi aiki za ku iya fahimtar juna yaya na ga wannan bangaren aishu za a fahimci juna eh wallahi tallahi ba za a fahimci juna masaloli ne sai ka warwar wannan sai ka dauko wannan ka dora sai ka yayyafa ruwa anan sai ka zo ka ce ga yadda za a yi
amma ai ka dauko gaba da kace ga yadda za a yi kai da kanka zaka fuskanci wahalhalu. An fahimta? Salatul kusufi ko قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا ابي قال حدثنا اسماعيل ابن ابي ابن ابي خالد عن قيس بن ابي حازم عن ابي مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الشمس والقمر لا ينكسفان لموت احد من الناس وزي الله شيء ده وتا ده رانا ba sa yin kusufi dan wani babba ya mutu fa idza ra'aytumuhu faqumu fasallu in kuka ga wani al'amari ya canza to sai ku tashi ku yi salla wannan salla dai da ake wulakanta ta din ita ce zaka yi ka samu daraja da daukaka ita ke dauke da sinadarin da zata wanke da zata tsabtace maka zuciyarka da danka da daukaka ka samu kusanci da Allah madaukakin sarki. قال حدثنا محمد بن المثنى وأحمد بن ثابت وجميل بن الحسن قالوا حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحذاء عن أبي قلابة عن النعمان بن بشير قال إن كسفت الشمس على أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم أنسى مكسوف رانا زمن من الله صلى الله عليه وسلم فخرج فزعا يجر ثوبه sai manzo Allah ya fito a razane yana jan tufarsa hatta atal masjida har ya shiga ya je masallaci fa lam yazal yusalli hatta jalad manzo Allah na salla har sai da Allah ya yi wannan mas'alan thumma qala inna unasan yaz'umuna anna ash-shamsa wal qamara la yankasifani illa li mawti azimin min al-uzama to da wannan al'amari rannan ne sayyidina ibrahim al-mu'azzam dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu yanzu kace ai saboda ya rasu ai saboda kaza kaza ne ya manzo Allah ya ce a rana ba ta yin kusufi dan wani babba ya mutu ko wani babba ya rayu ko wani abu a walaysa kadhalika inna ash-shamsa wal qamara la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi fa idza tajalla Allah bi shay'in min khalqihi khasha'a lahu in Allah ya tajalli akan wani abu cikin halittarsa sai abin ya sunkuya ma Allah sai ya nasu sai ya ji tsoron Allah wannan hadisin dhaifi. Qala hadathana Ahmad ibn Amr ibn Sarh al-Misri qala hadathana Abdullah ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala akhbarani Urwah ibn Zubair an Aisha qalat kasafat ash-shamsu fi hayati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rana ta yi kusufi zamanin manzon Allah sallallahu alayhi wa sallam فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم الى المسجد سي منزو الله يفتزوا مسلاتي duk sa'an da aka samu rashin nutsuwa aka samu tashin hankali aka samu firgita manzo Allah masallaci ake zuwa za a koma wajen wa duk abu duk sababin da ake da shi yake yiwa za a koma wajen musabbibul asbab wanda sababi baya aiki kan shi ke sarrafa sababi yadda ya ga dama sai mu ya Allah madaukakin sarki duk iyawo mu mun kasa duk kwarewa mu mun kasa duk tunanin mu mun kasa Allah ga mu gare ka kai kadai zaka iya magance mana wannan abin zuciyar mu na natse da cewa haka al'amarin yake. An fahimta? Sai Allah ya nuna maka cewa tunda ka dawo gare ni ni kuma bazan saba ma alkawari ba wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idza da'ani amman yujibu al-muttarra idza da'ahu wa yakshifu as-su' alaysa kadhalik fa qama fa kabbara fa saffa an-nasu wara'ahu sai manzo Allah ya kabbara sai aka samu mutane sun sahu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qara'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qira'atan tawila thumma kabbara sai manzo Allah ya karatu mai tsawo sannan ya kabbara faraka ruku'an tawila sai yayi ruku'i mai tsawo kuma rafa'a ra'sahu sai dago daga ruku'i fa qala sami'a Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu kuma qama fa qara'a qira'atan tawila ma'ana salatul kusufi kenan ruku'i biyu za a yi sujjada biyu an fahimta
inda za ka yi sujjada ka dau ka zauna ka sake sujjada to sallat salawatul khamsi ruku'i ba haka bane in kai ruku'i ka dago sai ka je sujjada amma salatul kusufi in kai ruku'i sai in ka dago sai ka sake wata ruku'i wani ruku'i kuma wa qara'a qira'atan tawilatan hiya adna min alqira'atil ula thumma kabbara faraka ruku'an tawilan wa adna min ar-ruku'il awwal thumma qala sami'a Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd thumma fa'ala fi ar-rak'atil ukhra mithla dhalik dai ruku'i so biyu sai aka je aka yi sujjada aka dago kuma aka sake yin yadda aka yi an samu ruku'i nawa kenan hudu sujjada nawa hudu fastakmala arba rak'atin wa arba sajadati an fahimta wanjalati shamsu qabla an yansarifa sai Allah yayi kafin manzo Allah ya dace gaba sallah thumma qama fa khataba an-nasa fa athna ala Allah bima huwa ahluhu sai manzo Allah ya tashi yayi hutuba yayi gode ma Allah yayi yafi Allah ya jinjina yayi kirari thumma qala inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati Allahi la yankasifani li mauti ahadin wala li hayati fa idza ra'aytumuhuma fafza'u ila as-salat in kuka ga haka to a razana a je ayi sallah a tsaya gaba ga zatin Allah a nuna ma Allah ba isa ba shi ya isa shine buwaye gagara misali duk dabarun mu mun jefar duk iyawun mu mun jefar duk meye da menene Allah kai kadai kai zaka iya sai kaga mamaki a sai ga Allah ya nuna maka shine Allah tunda ka mi sallama masa sai nuna maka haka al'amari amma kana da dabaran ka kuma kullun kana la haula wala quwwata illa billah sai Allah ya kyale ka da dabaran ka gani ya za a yi har waɗanda suke gani su sun mallaki duniya fa lokacin da aka yi 11 September ina kallon television ina suka shiga shugaban wanda kenan da waɗanda suka sassauka ina suka ji wallahi sai suka ce dai yana kuka ina kallon shi da hawaye قال حدثنا علي بن محمد ومحمد بن إسماعيل قال حدثنا وكيع عن سفيان عن الأسود بن قيس عن ثعلبة بن عباد عن سمرة بن جندب قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكسوف ولا نسمع له صوتا هذا حديث ضعيف قال حدثنا محرز بن سلمة العدني قال حدثنا نافع بن عمر الجمحي عن ابن أبي مليكة عن أسماء بنت أبي بكر قالت صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الكسوف فقام فأطال القيام ثم ركع فأطال الركوع سألني ركوعي سويت ركوعي ثم رفع سألني دقو فقام فأطال القيام سويت طيوات ثم ركع فأطال الركوع ثم رفع ثم سجد فأطال السجود ثم رفع ثم سجد فأطال السجود ثم رفع فقام فأطال القيام ثم ركع فأطال الركوع ثم رفع فقام فأطال القيام ثم ركع فأطال الركوع ثم رفع ثم سجد فأطال السجود ثم رفع ثم سجد فأطال السجود ثم انصرف صلى تاتك كينا ركوعي هدو سجد ركع بيو ركوعي هدو سجد هدو فقال سيما ذو الله جي لقد جنت من الجنة يتي تبس أننا من الجنة أو كنت من الجنة حتى لو اجترأت عليها لجئتكم بقطاف من قطافها من ذو الله جي دانا كاومه نونا أبمانا يأن بشئتا جن الجنة ودنت من النار سيكم أكو kusatto min da wuta hatta qultu ay rabbi wa ara fihim arabi wa ara fihim lasa fihim wa lasa minhum insha Allah qala nafi'un hasibtu annahu qala wa ra'aytu mar'atan takhdishuha hirratun laha ite sai naga wata mace a cikin wuta tana da mage magen na kartanta haka da furatanta fa qultu ma sha'anu hadhihi sai nace me ya faru ga wannan matar cikin wuta kuma gashi mage na kartacce tana jin mata jiki ciwo
قالوا حبستها حتى ماتت جوعا تشي اي دوري ما جن تي har magen ta mutu an yunwa yunwa ta kashe magen bata bata abinci ba bata ba magen abinci ba bata saki magen taje ta ci la hi atamataha wa la hi arsalataha taqulu min khashash al ard wannan hadisi shi mu kalle shi farke in ya zamana mage da khalati buratun nar fi hirratin habasatha wata tashi ga wuta saboda magi wata kuma dakhalat maratul janna saboda kare akwai addinin da yafi tausaya wa mutane kaman addinin musulunci dabba ce fa magi mecece magi amma da aka tsare ta ba a bata abinci ba ba a barta ta nemi abinci ba har ta mutu niwa wannan yasa matar ta shiga wuta ina ga ka aji matanka baka bata abincin da zai wadace ta ina ga ƴaƴan ka baka kula da su ka tara kudi kana da matsalolin da suke gaban ka ya za a yi da kai kenan wayannan dabbobi ne ba mage kenan to ina ga ka tausaya ma matanka ko ƴaƴan ka ba su fi kare ba eh mutane al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tausaya ma matarka ka tausaya ma ƴaƴanka makotanka kana alkhairi sai Allah ya saka aljanna sai ya saka ma da alkhairi in mutun ya takura ma dabba Allah ya saka shi wuta to ina ga wanda ya takura ma dan adam matarka ce kai ka auro ta shi sai aka ce Allah ya hada ta da mumini izurun Allah in yana so ta girma mata in baya so ta ba zai wulakanta ta ba akwai wulakanci sama da abar mace cikin yunwa wallahi wa in wata in aka kira as-salatu shi gaban tayfaji da safe mai yara za su ba koko ba abinda za a ci ko uban su ya mutu ya bar kudi ɗan uwansa sun kwashi ko bai bar kudi ba ko yana nan ya wasu gidan su duk sa'an da aka aurar da ɗa abin alfahari ne abin isa ne ko shekara biyu ta haihu ba haka ake yi ba akwai ciki sun ta yi aure ta shekara biyar ba ta haihu ba sai ta haihu sun kai biyar ko tara shi kuma haihuwar ya zama mata masifa mijin da suka haihu ƴaƴan ya tsane ta kuma kai da ka haihu ƴaƴan ka more ta shekara a 30 ko 20 ko 10 saboda tana da ƴaƴa ka tsane ta waye zai je kwashe ta da ƴaƴa 10 eh kai da ka haihu su baka da imanin da zaka tausaya musu wa zai je ya aure ta don ya tausaya ma ƴaƴanta ka aka auna da mace mai ƴaƴa biyar ta kai shekara nawa kenan ta girma ko za ta kai shekara nawa 35 30 ƴaƴa biyar ta yaushe ta yi auren talatin da biyar ko arba'in wane ne yake da karfi karfin hali yafi karfin gidansa zai auro ta ya kawo saurayi zai aure ta sai mai mata ɗaya biyu uku ba haka bane ba shi kuma yana da ƴaƴa nawa gidansa eh yana da ƴaƴa nawa 10, 15, 20 in ya ɗauko mai ƴaƴa biyar sun zama nawa 25 to sa'an nan ya za a yi rayuwa a wannan gidan eh ya za a yi rayuwa a wannan gidan matanka duk kirkinsu har ka je ka auri mai ƴaƴa biyar 6, 7, 8 tara komin kirkinsu shi sun ƙara ma nauyi ba kaza ana buƙatar kaza ka ce ai ba hali ba kai ka ce kaza ba kai ka ce ka ji ka gani ba eh akwai mai kai ma mugunta kai musu ba mugunta kai musu ba tausayin mai
tsakani da Allah ana wannan tausayin yanzu ina to kawo mana daya shikenan uwar ka gani kyakkyawa kana son ka aure ta ka aure ta kuma ka tsani ƴaƴanta kana son ta ka tsani ƴaƴanta kuma ƴaƴan suna tare da ita ya za a yi rayuwa a wannan gidan wahala za a sha wahala za a sha ƴaƴan gida ma uwan uban su daya suna ji da kishin ƴan uba bar agudan tinkahu ya tabbata ba zai gado ba ku uban su daya amma kowa da uwarsa ya suke tafiya ya ake tafiyar da rayuwar a gidan to balle wayansu kuma ka shigo musu da wayansu wata don kaga kiran ta ka aure ta ka dauko nauyi ka kara ma gidan ba mace da za ta yi maka karfin hali ta yi ma biyayya na farko dai in ƴaƴanta na da kokari cikin karatu ƴaƴanta za su yi ta tayar musu hankali in ƴaƴanta ta shigo da shi su mata ne kyawawa za a zo gidanka ga ƴaƴanka ana neman su da aure ya iya matan ka za su eh ba daɗi ko eh shi kansa ba zai ji daɗi ba ko to ya wace irin rayuwa za a yi kenan to waɗannan matsaloli me amfanin fito da su a magance su ya za a yi a magance su ba hanyar magance su ba kenan hakuri na da iyaka fa kamto mai kawo misali waye zai tabbata mata da su kafin ta zo hannun mijin kasa ce ake kasa ce ta musulunci me yasa majalisar dokoki na kasa kaman Kano kaman Katsina da kaman menene ba za a sa dokoki kowa an san ko da lokacin da ake zaune akwai datta ko akwai menene da menene mijin ta ya rasu da ƴaƴarta ai ba kyale ta za a yi ba makota kadai sun ishe ta gata duk wani mai hali sai zama ta ya zama ta gobarin titike nan sai a kafa doka kowa cikin Kano nan an san shi an san dange shi wane ya yi aure ya haifi ƴaƴa kaza nauyin matarsa da ƴaƴarsa na kan shi sai ya mutu ko ko a'a ya yi kinin bibi ya ki ba su haƙƙinsu ba wai ƙyale a'a doka ce dokar Kano ce za a kira shi ya nuna masa ƙarfi shari'a ta ce nauyin su na kanka in ya mutu ne ko ba shi da hali danginsa ba haka dokar take ba shari'ance ba rarrashi shi zai ba a'a doka ce dole ne kuma kasa ce ta Kano kowa ya san kowa an san karfinka an san iya karfinka tunda zaka sai mota miliyan 3 miliyan 5 miliyan kaza me zai hana ka ce ƴaƴan kawanka ko kadinka ba zaka san baka da abinda zaka shaurare su shi a lokacin matsalar ta fi karfinka matanka ba ta isa ta hana ka ba matanka ba su isa su hana ka ba doka ce ba za a bar ƴaƴa su lalace ba ba za a bar al'umman annabi su ta gayyara ba shi yasa ga dokar da aka kafa in ba ka da karfi kanninka ko yayyanka in ɗan uwansu na da karfi haka za a yi sai ka ga an ɗauke ma ko sai ga kowa an ɗora shi inda ya dace kowa an ba shi haƙƙinsa ba mace da za ta shiga wani hali harkar ta ko wanda ya buga ko ta rasa abinda take ciki ko ta je ta sayar da kanta ko ta je ta yi menene da menene da menene to amma wannan yana cikin dokoki babu shi cikin dokoki dokoki siyasa matsaloli ne na siyasa suke kuma har yanzu an kasa sanin mecece siyasa har yanzu an kasa fahimtar mecece siyasar ina kuma ta dusa ina ta sa gaba me take so ta magance siyasa ina ta sa gaba me take so ta magance eh
matsalar kenan karshen al'amari kenan karshen al'amari kenan ka je siyasa zaka dawo ka fadi ka mutu ko zaka siyasa ka fadi ka mutu ko kuwa rayuwarka ta cika ka mutu kana zuwa ranar lahira Allah zai tsayar da kai fa walau anna idza mutuna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin walakinna idza mutuna bu'ithna wa nus'alu 'indaha an kulli shay'in thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im mana lalitan gwamnati ba ta ɗan siyasa bace ba fa ta mutanen Kano ce ta mutanen Katsina ce ta mutanen Maiduguri ce ta mutanen Sokoto ce ba na mutum ɗaya bane ba fa ba na mutane tsiraro ne waɗanda su suke da a'a hakkinka in ka dauki sama da hakkinka wallahi sai ka amayo shi ranar lahira duk wanda ya baka fatawa ka je kai umra wallahi ya kai ka ya baro su waɗanda ake koya kasashen turai su suna ɗaya ban kuɗi suna ɗaya ban kuɗi in ya gama siyasa zai je kuma aiki shi yake ko ya rayukan abin da ke akwai duwa ce shari'a ta ba ku dama kowa ya azya ya tebi dukiyar da hankalin ya shallake hankali kuma har abada ya kasa samun kwanciyar hankali da nutsuwa da kwanciyar hankali babu har abada wace irin rayuwa ke in muna son mu dawo a gyara wannan abubuwan dama dole ne sai ka gyara wannan mutum sai ka gyara masa wahalar da yake ciki sai ka ce ga nauyin da shari'a ta dora maka yana cikin wahalar da yake ciki baka zo ka taimaka masa ba sai ka zo ka ce kuma ga shari'a da ga abin da shari'a ta dora maka ba mun sha yin magana haka muna cikin Bukhari ba yaro yana fadi tashi ya shiga nan ya fada kwata ya meye da menene baka taba cewa kai ku zo ga sadaka ko ga zakata sai ya je ya yi fadi tashi ya je ya yi magana gidan radio ya je ya yi sadaka ya zama dan ya samu kuɗi sai ka ce shari'a ta ce ka bada zakka a lokacin da nake kwana kwata ina shari'a ba ta aiki ne wannan lokacin ba ta aiki mace tana cikin wahala 12 sai da ta je ta shiga boss ta je ta yi karatu ta je makaranta ai menene da menene da mai duk wahalhalu ba wanda ya taba in kai musu magana sai ga wayansu su hakkon la za su ji kana kallanta kuka shiga boss kana zaune tana tsaye kai kafi da karfi da gemunka tana tsaye in aka ba ku assignment ku sheka da gudu ku je library ku riga su dauka sai ta yi wannan wahala baki daya sai da ta gama karatunta ta zo ta kama aiki kai za ka zo da gemu ka kana ce mata ai cewa ka yi wa karna fi buyuti kullum eh to kaga ka kawo mata yare ba za ta fahimce ka wallahi ba za ta fahimce ka ba za ku fita ba fahimtar juna ba sai ta ringa jin wannan ko suna hasada mu ne lokacin da ta gaba wahala za ta kama aiki duk abin da ke cikin aiki wanda ya dace da wanda bai dace ba ba shi gabanta albashi take so ta je ta sai ita ma a tamfa ta daura ita ma mutum ce tana son ta ji dadin rayuwa lokacin da zaka zo ka ce mata akwai shari'ar musulunci za ku fahimci juna lokacin da zaka zo ka kyaunta ka aure ta ka ce ai gaskiya ni ba zai bazai da kike ki aiki ba in gemun ka zai ja kasa don tsawon gemu wallahi ba za ku fahimci juna ba sai dai ka je ka nemi wata ba kyau ka gani ba kyau din nan me aka kashe aka samar da wannan kyau kuɗi sai ka kawo kuɗi eh eh thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im ni'man da Allah ya baka sai ya nuna mu tambaye ka godiyar da kai shi yasa aka ce in kade dauki luman to bismillah ka ci ka gama ka ce alhamdulillah to ka gode ma ni'imar Allah la tus'alu an hadhal ni'am ba gafa bin da fuskar yau ma alaika hasiba
ai mantuwarsa tana da yawa shi ya yi tambaya mutum na sallah zai iya cire kudi ya bayar kyauta ba mu taba ganin wanda ke kusa da shi sun ce ya miƙo musu kudi a cikin sallah ba eh eh ba nuna ƙarfi a lahira sai ka zo ka tabbatar da kanka ka tabbatar da kuskurenka ka tabbatar da laifinka sannan Allah ga dama ya ce mai je ka an gafarta ma an yafe ma ko ko aje da shi wuta ai mishi azaba gurgurdan laifinsa sannan a fito da shi ba fin karfi ba nuna fin karfi لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا كوانا قدن سيزن جل آخرة إنه وي وي كوانا قدن شيني أكسي ما رأيت يقينا أشبه بالشك من الموت ويبان تبقى نوانا أبنك يكينيني أما ينادى كمال الشك أبوك من متوى دك من موسى متوى يكينيني kai ke hakan kabari a kawo mutum bace a saka amma in ba ran da mutuwar ta zo kanka ba kana ganin waiwai shi sai ran da mutuwa ta zo kan mutum sa'an nan yake tabbatar da yakinin mutuwa amma ba ga mutum da bata zo kan mutum ba shikenan waiwai ne ma ra'aytu yaqinan ashbaha bishak min al-maut to shi yasa mu ji tsoron Allah mu koma ga Allah dama kalban kenan a koma ga Allah haka suke tambaya to mallan ya za a yi mu koma ga Allah sai imtithalul awamiri wa tinabun nawahi to a ce a bi umurnin Allah a kuma sai ce wallahi ina sallah bana zina bana kaza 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 ina bin miji na sai kuma me ya za kai wa'annan mutanen ƙarya wajen su aibi ne ƙarya wajen su aibi ne a ce kai ƙarya yanzu garba kai ƙarya zuri'anka hajji kokinka shi ya zama musu tabo kakanku ya taba yin ƙarya ba haka aka jira tambaya irakal ga kaza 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 yace sai aka zuwa nuri zai iya yin ƙarya ya bata suna yace ba dan kar a ce zuri'a a aibata zuri'ata na yi ƙarya ba yace mun manta ne ba cikin Buhari ba ne ba ƙarya wajen su aibi kai kuma yanzu zamanin ka ƙarya mai ado ƙarya ta zamo abin ado ba kunya ba wanda wa yake jin kunya abin ado abin isa me zai hana ai ba abin da zai hana ai shi yasa wancan lokacin ƙarya aibi ne a wajen su amma yanzu fa ƙarya aibi ce to mara lafiya asibiti yake zuwa ko masallaci yake zuwa ya zo makaranta ne to Allah ya bashi lafiya tambayar da ake ta yi kini ya za mu koma ga Allah fi sabilillahi mata na tambaya kuma da gaske su suke da gaske su suke dan yanzu kowa ya firgice kowa a cikin tashin hankali yake kowa ba shi cikin nutsuwa kowa na neman magani ya za a yi abin da za ka ce mata ki koma ga Allah to ya za a koma ga Allah to ka ce a koma ga Allah ma sabo ne ko an guje masa kenan eh Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk innahu la yadhillu man walayta wa la ya'izzu man 'adait tabarakta rabbana wa ta'alayk wa sallallahu 'ala nabiyyina muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi wa